M.kallam ke muku waka, ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya. Yan uwa duka dangi sun zo, Nura M.kallam ke muku waka, ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya. Farko na sanya sunan Allah makage wanda ya muni umma, ga amare ga angwaye na saka har sahabban manzo na kodan kyawu na makoma. sun yi auren soyayya. Hikima da fasaha kara mun karnayi nadama, ga amare ga angwaye dukkanin kyawawan halaye a daɗe na banda zalama. sun yi auren soyayya. Kodan amare da angwaye da suka yi auren soyayya. Yan uwa duka dangi sun zo, Nura M.kallam ke muku waka, ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya. In kaji ana yin ayyirri amarya ce da ango, ga amare ga angwaye in kaji tambari to sarki aka yi wa kodan karo togo. sun yi auren soyayya. Yau dai angwaye sun sami yanci sun wuce kwanan shago, ga amare ga angwaye tunda doya ta zo angwaye dole ku ture rago. sun yi auren soyayya. Lokacin ku ne na musamman angwayen soyayya. Yan uwa duka dangi sun zo, Nura M.kallam ke muku waka, ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya. Yaya Hafsa yau ta zama amarya a gidan Sardauna, ga amare ga angwaye tunda asali soyayya kuka kulla ɗakin kiki zauna. sun yi auren soyayya. Ranar wanka ci bai ɓoya ga Hafsa ga Sardauna, ga amare ga angwaye a sa'a baka ai ya fi a rataya Hausa ce harena. sun yi auren soyayya. Ma'ana ga Hafsa ga Sardauna yau dai sun zama ɗaya. Yan uwa duka dangi sun zo, Nura M.kallam ke muku waka, ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya. Tsakanin biro da takarda lalle a samu alaka, ga amare ga angwaye murna iyaye da yi harkan ne har rawa muka taka. sun yi auren soyayya. Jeran kumbo sai ɗakin gata ga jini ga tsoka, ga amare ga angwaye ga Sardauna ga Hafsa ga Muhammad ga Nana sun yi auren soyayya. Yan uwa duka dangi sun zo, Nura M.kallam ke muku waka, ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya. Ƙaiƙaye koma kan mashekiya kabar Nana da Muhammad, ga amare ga angwaye Allah ka sanya albarka wanga zama da diya a sa mata kairai. sun yi auren soyayya. Iyaye na sanyo albarka gurin Nana da Muhammad, ga amare ga angwaye gimbiya sarautar fata ya ce Nana ta Muhammad, sun yi auren soyayya. aljannar ki na kasan kafar Muhammad ki ta biye. Yan uwa duka dangi sun zo, Nura M.kallam ke muku waka, ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya. Sardauna ya ɗauki amanar ya Hafsa da nufin alkhairi, ga amare ga angwaye kai ne ka zama jigo a gare ta wanga zance ba in kari. sun yi auren soyayya. Kuma kai na farko na ƙarshe gurin soyayya kai ta baiwa sirri. ga amare ga angwaye Bugu da ƙari Sardauna ta zo ma daddabin alkhairi, sun yi auren soyayya. to kai ma ka rike ta amana kar ka juya baya. Yan uwa duka dangi sun zo, Nura M.kallam ke muku waka, ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya. Dangi maza da mata sun nuna farin ciki da wannan aure, ga amare ga angwaye an ɗaura auren masoya ne yau lallai za a je a yi jere. sun yi auren soyayya. Daga 'yan uwan ko na uwa da na uba sun iso wannan aure, ga amare ga angwaye wasu sun san juna wasu ko ba su sani ba duk da ba bare. sun yi auren soyayya. Murna muke ta ko dangin angwaye da amare ba ƙarya. Yan uwa duka dangi sun zo, Nura M.kallam ke muku waka, ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya. Muhammad an yi shaidar kyawawan halinka babu ɗagawa, ga amare ga angwaye ku zauna kai da amaryar taka dan na ba ta da rawa. sun yi auren soyayya. Na sani ko dan kimar sunanka ka juri tilawa. ga amare ga angwaye Muhammad an gogon yana na sunan ku ya dacewa. sun yi auren soyayya. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki za mu ce dangi mi gayya. Yan uwa duka dangi sun zo, Nura M.kallam ke muku waka, ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya. Amare zan yi 'yan wuta shawara ta zam jari a gare ku. ga amare ga angwaye
ce ku ce da an waye kar da ku yo samkar a jikanku sun yi auren soyayya na yi burna bari shi zai cece ku ga amare ga angwaye zantukan kawaye samkar ku be can za su baro ku sun yi auren soyayya an ce ya ce to waye ya ce san ba ta rabe yan uwa duka dangi sun zo Nura M.kallam ke muku waka ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya komai mazajen ku za su sa ku yi kar ku yi kasala ga amare ga angwaye uwar munafiki in ta zo gare ku sai da bulala sun yi auren soyayya dan ba ta san ta gan ku kun ba hanyar Allah sai da ta badala ga amare ga angwaye ku kyale sa ai Allah ya fi so ku yi biyayya da kamala sun yi auren soyayya ya Hafsa yana na kware lalle kun zama yan tarbiya yan uwa duka dangi sun zo Nura M.kallam ke muku waka ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya baitukan iyaye zan dan sawo ala ya biya da bukata ga amare ga angwaye na gaishe da iyaye na amare masu kyau da tsafta sun yi auren soyayya tarbiyyar da kuka bana na da Hafsa ta wuce a kwatanta ga amare ga angwaye kun biya Allah amanar tarbiyyar da ya ba ku bata sun yi auren soyayya shi sa nake a dagun Allah ya ba ku ladan niyya yan uwa duka dangi sun zo Nura M.kallam ke muku waka ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya iyayen angwaye kuma na ya gaisuwa duk a gare ku ga amare ga angwaye ko dan tarbiyyar 'ya'yan naku dole in gaishe ku sun yi auren soyayya sun yi auren soyayya lalle don kare ahalinku ga amare ga angwaye iyayen Sardauna angonya Hafsa Allah ya biya ku sun yi auren soyayya da iyayen Muhammad angonya na masu kyawun niyya yan uwa duka dangi sun zo Nura M.kallam ke muku waka ga amare ga angwaye sun yi auren soyayya dukkanin dangin angwaye da amare suna taya murna ga amare ga angwaye maza da mata suna nuna farin ciki suna taya murna sun yi auren soyayya kannan angwaye har ma yayye suna taya ku da murna ga amare ga angwaye kun san dambo in har yayi yawa komai baya nuna sun yi auren soyayya abuwa dangi na zaɓe mun ban kira suna ba yan uwa duka dangi sun zo Nura M.kallam ke muku waka ga amare